Hadizatu ke nake gani a cikin rainan samun nutsuwa. Na zauna na yi nazari ke ɗaya ke kaumin da damuwa. Hadizatu ke nake gani a cikin rainan samun nutsuwa. Na zauna na yi nazari ke ɗaya ke kaumin da damuwa. Hadizatu ce faradiya, Hadiza mai kyawu na kwalliya. Hadiza kuma kai mata sai dai ma kada ta yi dariya. Hadiza fage na tausayi ta yi fice ba ta da shariya. Hadiza ba ta yi riko domin Hadiza tana da juriya. Hadiza ya Hadiza, zan yi kwana ina faɗin halin Hadiza ba zan gama shi ba. Hadiza ta daban take a wuri na ban gano irin ta ba. Kome ne za ka yau faɗa akan ta ba zan gano aibinta ba. Sunan na da martaba a wuri na ba zan kushe shi ba. Hadiza ke ce na yi wa lakabi tauraruwa. Hadiza ni za na miki so soyayya irin ɗa da uwa. Ƙaunar ki tana a zuciyata tamkar zane na zabuwa. Allah ne yadda samun sanki tokin san baya guguwa. Ku durƙusa gurin Hadiza ku koya haƙuri. Hadizan ne ta zo ta taro ko babu amma ta guri. Hadiza ta tautara da sa'a kekin yau gam da kattare. Komai dai Hadiza za ta yi ita ba ta yi da jinkiri. Shirya Hadiza ga kyawu na murmushi. Ji mai sunan Hadiza to za ka gabata yin yawan fushi. Inda har kana da kwai Hadiza kafin komai da armashi. Kiran sunan Hadiza ne ke sawa inda na farfashi. Nake miki ilahu ya kara kariya. Ilahu ya miki buɗi asiri ina ake ya kare da ukuwa. Ilahu ya kauda tsautsayi alkhairi kuma yayi ta karuwa. Na san inda ki ci gaba ni ma na ci gaba a rayuwa. Hadizatu ke nake gani a cikin rainan samun nutsuwa. Na zauna na yi nazari ke ɗaya ke kaumin da